Hello viewers, assalamu alaikum. Yau za mu koya muku yadda mutum zai samu real followers a Instagram ba tare da ya sha wahala ba. Hanya mafi sauki za ka tara real followers a hanya mafi sauki. Yau abinda za mu koya muku kenan. Idan wannan shine na farkon zuwa channel ɗin tamu, da Allah ka danna mana subscribe. To bara mu shiga fannin wannan shine page ɗina, wato Naija Populars. Yau za mu muku bayani ne akan yadda za ka samu real followers, ba boosting ba, yadda za ka samu real followers da kuma likes ka ringa samu. Za ka ringa amfani da hashtag domin ka ringa samun likes, targeting ka ringa sa hashtag haka ka ringa samun likes. Kamar mu location ɗin mu tunda mu 'yan Najeriya ne, kamar irin su Kano, Kaduna, Lagos, follow for likes. Za ka ringa samun real followers waɗanda za su ringa yin liking ɗinka. Yanzu bara mu je ga mu kai tsaye inda za ka sami wato real followers. Za ka je misali wajen chat ɗin nan naka, misali haka za ka je gurin chat ɗinka, sai ka shiga ka searching misali ka shiga gurin search, sai ka zo nan wajen tags ɗin nan haka. In ka taɓa sai ka searching ɗin misali #Lagos. Kaga muna yawan posting, muna yin targeting ɗin #Lagos da waye kuma suna new post. To idan ka je sai ka taɓa recent ɗin nan, idan ka taɓa recent ɗin nan za su nuna post ɗin wanda aka yi na yanzu. Ka gani 58 seconds, 2 minutes, sai ka ringa musu likes. To wani zai biyo ka nan da nan, za ka kana tara likers, kana tara followers a Instagram. Ka ringa yi musu likes, sai ka sake fitowa, sai ka zo nan ka zo #Abuja su ma tunda muna yi, ka zo shi ma recent kamar da ne wancan, ka zo ka taba haka, ka yi likes, ka yi waye haka za ka samu waɗanda za su ringa following ɗinka, saboda za a ga new post ne, za a ringa yin following ɗinka. Sai ka ƙara komawa nan ma ka yi searching location ne ma haka, Kano to Lagos za ka ga ana yawan yin posting haka, Kano ma shi ma haka. To anan za ka ringa samun real followers. Nan da nan za ka ga ana biyo ka, za ka kana tara followers. Saboda haka ni kun ga wannan account ɗin ba wani daɗewa yi ba, wannan Naija Populars, amma har na tara real followers. Kun gan shi, thank you, na tara real followers. Ku ringa kuma idan mutum zai posting ya ringa sa hashtag, shi ma ana yawan following ɗin account ɗinsa. To insha Allah za mu ringa kawo muku ɗauke irin waɗannan, irin kuma in ka subscribe din channel dina, muna sa ran Allah yadda kwanan nan za mu kawo muku yadda za ka iya hacking din account na Instagram, ko idan account din kai disable yadda za ka dawo da shi. Ku biyo mu a YouTube channel din mai suna Maryam Blog. Ku danna mana subscribing, inda da mun saki sabon film za mu dora, za mu sanar da ku.